Jarumar masana'antar Kannywood wato Rahama Sadau ta girgiza manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood musamman ma mata. Ganin yadda jarumar idan ba wani ikon Allah ba, nan ba da jimawa ba za ku fara ganin ficacciyar jarumar wato Rahama Sadau a cikin sababbin fina-finan Indiya wanda tabbas hakan al'umma da dama za su yi mamaki. Ba wai muna yi muku labari akan cewa tana shirin zuwa a bidiyon ba ne, abu ya fara nisa. Wanda in kuka bi mu a cikin wannan bidiyon insha Allahu har sunan bidiyon da ta fara fitowa za mu gaya muku. Amma dai masu sauraron mu a daidai wannan lokacin kafin bidiyon ya ɗora, idan ya kasance baƙi ne ku na zuwa wannan tashar to kada ku manta. Ku danna mana alamar subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da ƙayatattun bidiyoyi da labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Jarumar Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin jarumai da suka amsa sunansu a cikin masana'antar Kannywood kafin ta fita daga cikin masana'antar. Sanin kanku ne al'umma. Jarumar Rahama Sadau tun kafin ta fita cikin masana'antar fina-finan Kannywood tana da tarin masoya. Sannan kuma tana da wayanda suke bibiyarta a shafukanta na sada zumunta. Duk da wasu abubuwan da take al'umma da dama suna ganin cewa hakan bai dace ba a matsayinta na 'yar musulma. Bari dai masu sauraron mu a daidai lokacin ba wai tone-tone ne ya kawo mu cikin wannan bidiyon ba. Abin da ya kawo mu shine mun zo mu nuna muku sabon postin ɗin da ta yi a shafinta na Instagram kama da manya-manyan gidan jaridu da suka yi wallafa akan ita jarumar kamar su Legit 'yan Hausa da dai shauran gidan jaridu wanda muka tabbatar da idanuwanmu. Da alama dai nan ba da jimawa ba za ku fara ganin jarumar Rahama Sadau a cikin fina-finan Indiya sababbi wanda su fara fitowa nan gaba, kuma tare da manya-manyan stars wanda aka san su wato sanannun jarumai ba wai sababbi ba. Tabbas al'umma da dama sun fara taya jarumar Rahama Sadau murna akan ganin cewa ta kusa cika burinta, muradinta wanda ta ɗau tsawon shekaru tana so ta shiga fina-finan Indiya. Idan da za ku kula da hoton da ke jikin fuskar bidiyon mu za ku ganta tare da wani shahararren actors na Bollywood wato India kenan. Jaruma dai Rahama Sadau tana nan tana ci gaba da firgita jaruman masana'antar Kannywood musamman ma mata da irin waɗannan zafafan hotunan da ta fara sakowa. 'Yan uwanta mata daga cikinsu akwai wanda suka yi mata maganganu kala daban-daban bayan lokacin da ta saka wannan hoto. Amma dai kuma menene? Mu dai ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ci Allah ya tabbatar mana da alkhairi akan dukkanin abubuwan da mutane suke sawa a gaba na alkhairi. Ku yi mana subscribe ku taɓa mana ƙararrawa domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora su ba tare ɓata lokaci ba. Mun gode. Sannan kuma za ku iya bibiyar mu a shafinmu na intanet a www.labaranhausa.com domin kasancewa da zafafan labarai masu ma'ana. Insha Allahu in dai ka shiga wannan site babu wani labari wanda za ka nema baka samu ba. Sannan kuma idan akwai wani labari wanda kake ji a mazaunin jita-jita za ka iya zuwa wancan shafin ka duba wajen comment section kai mana rubutu domin a kawo maka ainihin sahihin wannan labari. Insha Allahu za mu shiga mu fita mai dukkanin iya binciken da zamu mu gano ma gaskiyar abin da yake faruwa komai wahalarsa. Mun yi muku wannan alƙawarin. Mun gode.